Nan za a ga cewa social media ta ƙara kawo wani abu wanda su kansu turawan a binciken da suke yi da suka rubuta cewa an samu matsala sosai social media saboda wato comment ɗin da kake gani ko reaction da suke kiransa ko waye ɗin nan yanzu ya zamanto shine tashin hankalin mutane a duniya saboda mutane yanzu suna kokari ne su ga cewa me za a yi liking ɗinsu so adadi kaza ba lalle abin da kake so ba. Wata idan an ce ka wata hancinta kaza to da yawa bincike na turai da yake faruwa yanzu da masu binciken suke shine wata tana kwana da wannan damuwar hancin nata wataƙila tana tunanin ya za a yi wani abu ya faru hancin ya canza da hancin tana ganin ya ba yanayin yadda mutane suke so ba ko kwaya idanta misali idanta ba bai kamata ba wani kunnanta ce kai wannan kunnanta ya faka ya dan dago diya hannaye sai ka ce kaza to shi kenan sai zaman to sun shiga cikin tashin hankali yasa da kan ce mutum ya kalli wannan social dilemma akwai documentary da aka yi kwanan nan wanda manya-manyan masu kula da waɗannan daga baya suka ga cewa 'ya'yansu ba sun fada cikin matsala sai suka yi wannan dogon documentary din da ake kiransa social dilemma mutum ya ga yanayin yanda ake ƙoƙarin mutum ya zamanto wannan cutar da depression kabut da ake kiransa da larabci mutane suke fada a cikin kansu shi za a ga cewa abubuwa da yawa sun canza saboda babu wannan Allah ya yi ni kaza to alhamdulillah ni haka nake son ga kaina shikenan ba lalle yanda mutane suke son wato su ganka ba ai ba ka bukatar wannan saboda yanda wani yake son ya ganka kai kuma ba haka kake ba to me zai sa ka damu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.